mana fili idan ba kara na ki wa wannan mawaƙiyar ko amarya da ango idan Allah ba ma neman ka a fili idan bidiyo za ki yi daga nesa ki daga nesa inda wayar ka ta gaske ce za ki yi zo ne abin da ake yi DJ ka ga mana waƙa ta